Dan malam ya batun kidnappers din ne. To wallahi ban sani ba. Ba wani abu da suka ce? Amma dai kawai sun ce mu ƙara haƙuri suna nan kan aikin su. Okay, amma Bature ya kake gani? A gaskiya a yadda na ga mutanen nan babu abin da jami'an tsaro za su iya muku. Haka ne malam Bature. Wato. Okay, kai kuma me ya faru ne? Wai dama haka kace na ce yawa a garin nan? To ke bayar mana. Miliyan 5 ba. A ba ai wallahi sai dai a kashe ka. Haba Adama. Kai kuma ya aka yi? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan ita ce dama ta ƙarshe. Har ya kenan? To ka san dai asirin ka dabe ke da tunuwa dai. Ina ruwana? Lissafi zai kwace kuwa. Baka isa ka sani ne abin da ban yi ne yi ba wallahi. Okay, to shikenan ina tike ne? Ya ni ne, my darling Mari. Ina ya kamata a kai ta ne? Las beginners ta kasar Qatar. Amma Mariya shi waye din? Wallahi ni ma zuwa yake damuna. Okay, amma ke ina kika shiga kalli abin da Bature yake shi ne. Yani kai! Bature! Oh no! Da zaka haka!